Oho. To san da zuwa. Na ce sani da zuwa. A sani da zuwa ma da dake maka ba za ka amsa ba? Ina ta magana ka min shiru. Me ke faruwa ne wai? Lafiya? Ke, ni fa wannan abin ya ishe ni abin da yake mu. Ya ishe ni abin da yake mu. Ba na so, ba zan sha ba. Ba zan sha ba. Ke wallahi sai kin bar gidan nan ma, bari na gaya miki. Wallahi sai kin haɗa kayanki yau sai kin bar gidan nan. Yau ke wallahi ba za ki ƙara awa ɗaya a gidan nan ba. Wallahi sai kin fita. Na gaya miki wannan. Wallahi sai kin bar gidan nan. Da me zan ji? Ko kukan jini zaki wallahi sai kin fita. Assalamu alaikum. Yar baba. Na'am baba, barka da rana. Ya kuke ya mijin naki? Lafiya kalau wallahi. To madalla, kin san gwamnatin tarayya ta ba mu gudunmawa wannan ta Muhammadu Buhari saboda mu inganta noman mu. To alhamdulillah na samu alheri sosai bana. Dan haka ma yanzu na sa miki miliyan 5 a akawun ɗinki, sai ki ɗauki miliyan 2 ki ba mijinki miliyan 3 ya dan ƙara jari saboda na san halin da kuke ciki. Na gode. To shikenan baba. Yanzu ki je ki duba akawun din naki, za ki gani. To Allah ya saka da alkhairi. Ina za ki je kuma? In gane ina sani. Kai kuma can haka kana abin. Na ce ki tattara kayanki na wanke miki. Ka wanke mu. Ka mu da karamin. Na ce ki tattara kayanki na wanke miki.